Soyayyar da ke a rai ta ke ce, babu ta yanda za na manta da ke. Na san kina buƙatar zama da ni ya haya masu ba zan bar ke ba. Nima ƙaunar da zuciya ta shiga, ishak ba za ya kai ka ba ko a daga. Ka san salon kiɗa ganga ake buga, yaya masu fagen rawa ba za a kai ka ba. Scooby Production. Yahaya masoyiya ta kinkere mata a zuciya ke ce mai kore damuwa. Haushin da kin kai gare ni na san magauta su suka saka ki dimuwa. Ni na sani a yanzu dole za ka gane, kullum da kai min ina sani. Ki duba kaunar ki ya bi jikina, inda rawa ne ba za na gaza ba. hannu musa kunnuwan mu toshe, ka san ma hasadan wasu fiye kushe. In mun yi yage ni ta baya su roshe, Allah wani ran bishiyar da ba ta da reshe. Yaya masu Kano zo ka jani, giya ta soyayya kai ka bani. Na kyala wanda za ya kai ni ya bar ni, yaya masu Kano ai ba ka da tamaka. Ƙaunar ki zuciya ta shiga ya haya maso Kano na ki ne. Da za a yi na barka ne, ka zahiri ba zan ɗauki gaibu ba. Ya ke ce ni yayin duka damuwa, Ishaka ba zai kai ka ba a fagen rawa. in ana dara dole a fidda uwa. Dole ka gangaro in ka kure hawa. A baya zuciya ta sha jinya, ni da ke kaɗai zan yi tarayya.